da shigowa mai rahusa entertainment. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda za a dinga sanar muku da mun ɗora sabon bidiyo. Lokaci yayi da zan yi amfani da damata a kanka. Kai ma ka yi amfani da damarka a kaina. Kwanaki nake bibiyar ki akan ki bani haɗin kai. Kin san sirrin ki na cikin tafin hannuna? Har ni zaki wa haka? Wannan ya rainin hankali ne. Zuwa na ɗauke ka aya. Haya. Bar rana ɗaya ne ko kuma za a daɗe ana. Ba wani abu bane mai wahala. Mafarkin sau dindimi. Dan Allah dan Annabi a mai da mu makaranta dan Allah. Idan mahaifina ya sani zan iya samun matsala. Ina son ka rabu da Suhailat. An ce rabu da Haidar? Ka taimaka ka mai da ni makarantar nan dan Allah dan Annabi Branch. Amfani da wannan damar da ki karya mai alƙadarinta in ga an kore ta a makarantar nan. Matsala ta guda ɗaya ce, idan zan ji alat ko in ga gari a hannuna ba da kes. Wannan ba matsalar ki bace. Ba na harkan bashi. Kash zan tura mi kuɗin ki yanzu. Mafarkin sau dindimi. Ina jin lokaci yayi da zan rabu da ki. Bari za ka yi mu gani sai mu ga abin da Allah zai yi. Dalilin ki na rasa karatu kuma keken salam. Ni ma ta sanadiyanka na rasa karatu na. Haidar, dawo. Ka zo ai bamu gama magana ba ka sani ko? Kana tunanin har zan rabu da kai? Kin ga mutanen? Ta Allah rabu da su. Shikenan. Suka janyo ai aka koye su a makaranta ko? Abin da yasa ni kira ka muka zo nan wurin saboda ina son mu shiga cikin makaranta. Kin san ba zai taɓa yiwu.